Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, sannan barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu a daidai wannan lokaci. Yau wannan channel tamu ta yi ƙoƙari ta zaƙulo ta lalubo muku yadda za ku maida WhatsApp naku ya zama dark mode. Don haka, domin ganin yadda za ka gudanar da wannan process, ka ji daɗin ka sa kai fantasizing WhatsApp ɗinka yadda kake so, sannan kuma kai protecting idanunka daga wannan hasken waya wanda in yayi yawa yana illa, sai ka ci gaba da bibiyar wannan bidiyo namu har ƙarshen sa domin ganin yadda za ka mai da WhatsApp naka ya koma dark mode. Da farko ɗan uwa za ka je ka shiga Chrome na wayanka, wato browser Chrome, ba Opera ko wata other browser ba. Ga ta nan a nan, kawai sai dai in yi clicking a kanta. Bayan ka yi clicking a kanta, sai ka zo daidai wurin searches, ko dai kana free ne ko ba wannan ba, sai ka zo wurin searches nan ka goge abin da yake kai, sai ka rubuta WhatsApp beta. Gashi nan na riga na yi searching tun da, kawai sai dai in yi clicking a kansa, kai kuma sai ka rubuta. Bayan ya gama yi ma searching, sai kai scrolling zuwa can ƙasa daidai nan wurin nan inda muka ga nan wurin, sai mu yi clicking akan sa inda aka sa WhatsApp for Android beta 2.20.33 download text, sai in yi clicking a wurin sa kawai. Ya danganta da yanayin network ɗinka, ko in ce yanayin ƙarfin network ɗinka, yanayin yadda zai dinga yi masa sauri. To ni dai nan bani da ƙarfin network, shi yasa yake yi min slow. To bayan ya buɗe mana, idan muka kula duk ga bayanai nan game da shi WhatsApp ɗin, sannan kuma daga nan an ce mana download now. Directly sai ka tafi inda aka sa download now, sai ka yi clicking a kansa. To bayan ya buɗe ma, still dai yana ci gaba da baka bayanai ne, da sai kai scrolling zuwa can ƙasa daidai nan wurin, gashi sun sake sa mana shi tare da sauran application. Shi ɗin da muke nema, sai mu sake yin clicking a kansa. To already har ya fara sa mana downloading file, in kun duba a nan ƙasa gashi nan zai fara yin downloading a nan. To ya danganta, wani lokacin zai tafi automatically yana da ma downloading na farko, alhalin ana buƙatar wannan beta ne. Maimakon haka sai ka je sai ka clicking akan wannan beta ɗin, shi kake son downloading. To zai ɗan jira na lokaci kafin ya nuno ma cewa shin shi zai fara yin downloading. Idan kuma hawancin ya riga ya fara yin downloading, kana so ka tsayar da shi, zaka iya zuwa wurin download na jikin wayanka, sai ka duba gashi nan wannan hayya, ko dan shi ne ma ya fara tafiya, don haka ba buƙatar sai ka tsayar da shi kawai. To wannan kenan, bayan ya gama downloading sai ka shiga ka buɗe shi. To ni ina da shi a wayana, don haka bana buƙatar sai na yi downloading ɗinsa, sai kawai sai na je na buɗe shi yanzu domin na nuna wa jama'a yadda za ka saita wannan dark mode ɗin da ke cikinsa. Yanzu haka sai in zo in shiga WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ya gama buɗe ma, daga can hannun dama daga sama wajen wayannan extension ɗugunguna guda uku ne, sai kai clicking a kansu. Idan suka buɗe ma options a ƙasa an sa setting nan, sai kai clicking a kansa. Bayan ka yi clicking, sai ka zo nan profile ɗinka ne tare da wasu sauran abubuwa a ƙasa. Wannan zaɓi na biyu an ce chat, sai kai clicking a kansa. To idan muka duba a nan wurin, abin da ya buɗe mana, sauran WhatsApp gaba ɗaya ba su da wannan, suna da sauran abubuwan amma ba su da team a nan wurin. To shi kuma wannan WhatsApp beta sai ya zama da sabon abu, shine team ɗin nan. Team ɗin nan in ka shiga option biyu zai baka, akwai light akwai dark. Light shine wanda yake kan WhatsApp ɗin. Yanzu ina sa dark, to na mai da WhatsApp ɗina ya koma dark mode. Yan uwa kun gani gashi yanzu ya koma dark, gaba ɗaya komai zai koma dark, sai idan na canza wallpaper ne, ko kuma na bar wallpaper ɗin da ke kai. Yanzu misali nan wurin, asalin wallpaper ɗin da na sa a kai fara ce, ba wai asalin ta shi kansa WhatsApp ɗin ba, shi yasa ya kasance haka. Amma in kun duba gaba ɗaya messages ɗin gaba ɗayan su dark ne. To wannan kenan yan uwa, wannan shine yadda ake mai da WhatsApp ɗinka ya koma dark mode
domin ka fantasize din sannan ya taimaka wa idanunka. Ina fatan yan uwa sun ƙara, sannan akwai wani step da baka gane ba sai kai magana. Sannan saboda samun sauƙin ku wajen wancan downloading din zai ɓata lokaci da sauransu da sarƙaƙiya, insha Allahu ne zan yi copy link sannan in yi muku paste ta yadda za ku ɗauko shi cikin sauƙi. Ina fatan yan uwa za su daure su yi subscribe wanda ba su taɓa ba, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Shi wannan subscribe ba wai kuɗi ake biya ba. Wasu za su yi tunanin kamar an ce subscription ana biyan kuɗi ne, a ba haka ba ne ba. Subscribe kawai dai ana yin sa ne a YouTube domin ka samu kamar followers yake a wannan ɗin followers. Za ka ga alamansa akwai ja, kana danna shi zai koma ash kala. Sannan ka kuma ta ku yi share zuwa ga abokanku, sannan kuma ku like domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, sai an jima ku.